Allah jama'a goma ta ƙarshen ramadanu ta yi, idan da baka dagewa to yanzu ka dage ai tukuru. Sai dai muna kira zuwa ga masu masallatai, ku ji tsoron Allah, kar ku rinka kunna wa musulmi lasifika da tsakar dare kuna hana su bacci. In kuka yi haka kun saba ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni da shi. Annabi ya hana, saboda kai kana sallar dare ka ɗaga muryarka har ka hana wasu bacci, baka da hujjar cewa to ai sallah kake yi. A'a, su kuma suna yin bacci. Allah ne ya ce ka yi sallah ko? Su ma Allah ne ya ce su yi bacci. Saboda haka jama'a musulmi, in za ku yi sallar tahajjud ku rinka kashe lasifika ko kiran sallah ko as-salatu ko kar ku yi duka, ku kashe kawai, ku je ku samu masallaci ku iku, ku je ku yi sallah ku ta tahajjud. A ji tsoron Allah game da wannan zahiran munkara ce. Amma ku karanta littafin talbisu iblis na ibn al-jauzi da littafin fiqh sunna mujalladi na farko, malaman sun kawo bayani akan haramcin ire-iren waɗannan ɗabi'u. Na haka jama'a a yi ibada lafiya, ba a cutar da kowa ba. subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.